Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin nan namu mai albarka. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawar sauti ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ka samu sabo. Mune muku barka da zuwa a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka da cikin shirin mu mai albarka, wato shirin Kannywood. Kamar da yadda aka saba, hallawa mai ƙasa a gwiwa ba. Shahararriyar jaruma, fitacciyar jaruma wacce take taka rawa a cikin shirin fim ɗin labari na shiri mai dogon zango, wato jaruma Fati Washa. Jaruma Fati Washa ba ta gajiya da yin abin kunya kamar da yadda ta saba a baya. Wannan shine karo na da yawa saboda ba za mu iya lissafawa ba. Wasu sababbin hotuna sun kuma fita na jarumar a can kasar London da kasar Dubai da suka je kai ziyara ita da ƙawayenta guda biyu. Bidiyo ya fita haɗe da hotuna, zafafaffun hotuna masu rikitarwa, wanda bai kamata a ce 'ya musulma ta dinga yin irin hotunan nan tana wallafa su a shafinta na Facebook, WhatsApp da Twitter. Manema labarai sun tabbatar mana da hakan. Ana daɗe raɗin fitar jarumar a cikin shirin labari na da har yanzu bata bayyana ba. Waɗannan hotuna da ta saki za su iya fitar da ita daga cikin shirin labari na. Sai dai har yanzu manema labarai ba su tabbatar ba, da daraktocin fim ɗin ba su tabbatar ba, sannan kuma har yanzu jarumar bata fito ta ce wani abun akan abin da ya faru yake yin yaɗuwa a gari ba. Ko menene ra'ayinku akan hakan jama'a? Ko kun goyi bayan a cire jarumar daga cikin shiri mai dogon zango shirin labari na, ko kuma a bata ta ci gaba da taka rawa a cikin shirin? Daraktocin fim ɗin suna la'akari, suna gaya mutane cewa idan suka cire jarumar da gaskiya shirin su zai ɓaci, kamar yadda suka cire Nafisa Abdullahi. Saboda haka ɗan dakace su kaɗan kafin su yanke hukunci a cikin shirin. Muna nan muna da kufa, muna neman muku labarai akai, ku ci gaba da biyo mu. Kar ku manta, idan yau ne farkon zuwan ku channel ɗin nan, ku danna mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawar sauti ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryen